Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da kasancewa da Madalla TV. Ina fata idan baka yi wani subscribing ba ko kuma baki wani subscribing ba, to ku duba ƙasan wannan bidiyo akwai alamar jan rubutu da aka rubuta subscribe, sai ku danna shi kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai baku samun sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci a duk lokacin da muka sake su, kuma yin hakan kyauta ne. Ku biyo ni. Marabanku. Insha Allah bidiyon mu na yau zai muku jawabi ne akan yadda za ka je wata babbar kasuwar hada-hadar cryptocurrency wacce take ɗauke da cryptocurrencies kala daban-daban. Saboda haka za ka iya zuwa wannan kasuwa ka yi rijista domin ka soma ko kuma ka ci gaba da hada-hada ta cryptocurrencies. Ku biyo ni. Okay? Da fari za ka je ka ɗauko wannan application ne da ake ce masa LATOKEN. Gashi nan sai ka yi rijista ka soma amfani da ita. Na kuma iya ajiye muku link ɗina a ƙasan wannan bidiyo, wanda idan ka yi rijista ta ƙarƙashinsa za su baka $50, $50, ni ma za su ban $50. Amma fa wannan $50 ɗin ni da kai babu wanda zai cire ta a matsayin kuɗi, sai dai idan kai siyayya ko kuma za ka cire tokens ɗinka za ka yi transfer kenan, to maimakon a ɗauki 100% na wannan ladan aikin da za a yi maka, a'a, za a ɗauki kamar rabi ne a cikin wannan kuɗin da aka baka na $50, sai kuma a ɗauki ragowar a normal kuɗinka. Kun ga an samu sauƙin mu'amala kenan. Yawwa, kamar yadda kuke gani wannan ita ce kasuwar hada-hada ta LATOKEN. Kun gani yanzu wannan shine home ɗin, ga yadda yake. Kun ga nan add money, waje ne wanda za ka saka mai kuɗi, nan send money, nan add money, gashi nan kuna gani, nan send money, nan mai buy EEO, sababbin mai tokens wanda aka shigar da su kasuwa. In kana so ka siye su shine za ka daina nan buy EEO din. Gashi nan mobile top up, in me za ka yi charging ɗin wayarka, ma'ana za ka saka mata kati kenan. To wannan shine za ka wannan. Nan kamar yadda kuke gani jerin mai tokens ne da wannan kasuwa take ɗauke da su, ga su nan kala daban-daban. Akwai coins masu sauƙi kamar irin su free coin, su Dogecoin, ga su nan, ga kuma irin su manyan irin su Bitcoin, Ethereum, Ripple, ga su nan kala daban-daban. Kamar yadda kuke gani za ka iya amfani da bankinka ka yi siyayya ko kuma ka yi amfani da mai US dollar ko Bitcoin. Ga su nan akwai ɗan matsalar network, bari mu shiga market ku gani. Yawwa, nan kun gani ga su nan kala daban-daban ne coins, sai wanda ya maka shi za ka siya. Ga shi nan kun ga su nan, ga su nan kala daban-daban. Akwai ɗan matsalar network, shi ne abun baya ja sosai. Yanzu bari mu shiga market ku gani. Yawwa, yanzu ga market na mun shiga. Kun gani? Ɗan matsalar network. Kun gani? Yanzu ga market na mun shiga. Nan da kuke gani misali irin waɗanda na siya ne. Kai in za ka siya za ka danna wannan USD ɗin, ka tabbata account ɗinka akwai USDT a ciki, ma'ana ka saka dala kenan a cikin account ɗin. To idan ka danna wannan, to waɗanda ake iya siyan su da dala za su bayyana
a nan wurin. Kawai sai ka zaɓa kai click a kai. Misali ga wani, bari mu ga wannan EOS ɗin. Gani kowane za ku ga stroke USDT gani. Yanzu misali kana so ka siya wannan EOS ɗin, ka tabbata account ɗinka akwai dala a ciki, kawai sai ka danna wannan buy EOS ɗin. Za ka danna shi kamar haka, kana danna shi gashi nan zai kawo ka wannan fejin. Gashi nan price na kowane ƙwaya ɗaya $3.06 shine farashinsa. Kamar yadda kuke gani nan, in ka tabbata nan kun ga available balance dina gashi nan less than $1 gashi nan kun gan shi babu. Amma in ka tabbata kai akwai kuɗi a ciki, kawai sai ka zaɓa a nan. Kana so ka sai kaso 25 ne ko kaso 50 ko 75 ko 100, ma'ana na kuɗin gaba ɗaya kenan. In na kuɗin gaba ɗaya ne sai ka danna wannan 100 ɗin nan. In kuma kaso 75 kake so sai ka danna 75. In 50 ne sai ka danna 50, kaso 50 kenan. In kuma na kaso 25 za ka sai ka danna wannan. Kana dannawa ya danganta, kawai sai ka danna buy. Da ka danna buy, in dai akwai kuɗin to za a ce maka order ka ta shiga, ko kuma za su buƙaci kai confirming. Kana confirming shikenan order ka ta shiga. Ya danganta da layin da yake a kai. Za ta iya dandanan cikin sakanni ya zama ka ga balas ɗinka ya shigo abin da ka siya, ko kuma ya ɗauki 'yan mintuna ko kuma 'yan awanni, ya danganta da cinkoson network na wannan lokaci. Wannan babbar kasuwa ce, kowa da kowa zai iya zuwa ya yi kasuwanci a cikinta. Yawwa, bari mu ƙara koma home ɗin ku ga yadda ragowar cryptocurrencies ɗin suke. Mai yiwuwa network ɗin ya ɗan yi sauƙi matsalarsa. Gani? Har yanzu dai sai du'a'i. To ina fata dai wannan bidiyo ya ƙayatar da ku. Ga wanda bai wani subscribing ba kuma shine zuwansa na farko, muna fata zai duba ƙasan wannan bidiyo ya mana subscribe ta hanyar danna jan rubutu da yake ƙasan wannan bidiyo, sannan kuma ya mana share, sannan ya like na wannan bidiyo. Na gode, assalamu alaikum.